Salam alaikum, ganyan uwa, ga wani dandan banmu na Nokia. To azumi na azumi, yanzu muna cikin azumi, yau an kai bi ga azumi. To Nokia uku, to Nokia me zaka iya cewa game da yan uwa wanda suke sauraron ka wannan abu? Ni ina fatan alheri, Allah ya sa mu wannan azumin lafiya. Bayan mun gama lafiya, Allah ya buɗa mana salamu wa lafiya lau. Komai dai abin da dai harkokin da za su dinga shigowa da abokananmu da 'yan uwanmu, duk Allah ya ba mu zaman lafiya. Harkar ƙaruwa muke ba ta rabuwa ba. Eh uwar, muna jin ka Nokia, magana muke tsakanin mu da kai na haka, san muke duniya ta gani, ba wai ka tambaye wani ga ce eh wani ba. Muna ji ni yanzu ina ma magana, ina iya yin kuka wallahi, dan saboda ni babu dan mu normal muke. Allah kai dai kawai mu samu ci gaba muke fata. Amma dai maganar lafiya ne, lafiya lau, ba baƙin ci, ba mugunta. Wannan shi ne ɗan dambanmu Nokia wanda kuka sani. Shi wannan ya saba zama area Abuja haka, wanda ke zama diye-diye, an san Nokia dogon sani, wanda ke zama tafa ya san Nokia, wanda ke zama marabanyan ya san Nokia. To mai magana kuma bagon 'yan sandalar bago a tafka. Assalamu alaikum yan uwa. Nokia me zaka iya cewa ga su? He dai bayan sallah haka mun dawo dan bai. Allah ya nuna mana bayan sallah, kowa ya bude WhatsApp din shi zai ga mu. Yawwa. Normal.